To assalamu alaikum yau gani na kama baba an buga alƙalai ziyara. Ma sani ma samu hawa a yau na azaci alƙalanci in gani in yana iyawa. A ina iyawa ina. Ai ma ho sani ma samu. Ba ragowa insha Allah ba ragowa alƙalanci da gaskiya da ake yi wani. Yau kun ga mama muka ya samu mamban ziyara. Wannan godiya sosai fa. Ya yi kyau. Ka yi alƙalanci in gani. To shi kenan. Wanda mai filmajin ga na yi mishi alƙalanci. To shi kenan za a yi kuma hukunci daidai. A hada ni kuma? Yau, Yusuf al-Shabab sai na kai shi gidan yari shekara aru. A gyaran mana dai. Oh, Shekara aru. yaƙin gane ziyara. Wa zai ma filimento. La ilaha illallah. Yau, ka sani ko Suna wani littafin polis kaza sabo da kaza kenan shine za mu mai hana a yanka ta wallahi. Bari mu ba da ta hanci ka gani. Kai. La ilaha illallah. A'a, hakuri dai babu mai ganin mu. Na kama da hanci. Yaro, security. Babu mai ganin mu ha. Security. Kamu kamin awon gaba da shi. Wai ni zai ma cin hanci. Ya kai ƙarshen cin hanci a yau. Game da To, a yanzu na kuwa ban san kai irin masu gaskiya nan ne ba Kana ka gane ko. Ban san irin masu gaskiya nan ne ba ka karɓa.